Baba, ya na ga magana yin abin ne ya kamata ni ma ka dan ban dan jiye da ake ji naga. Kawai ni ma dan jiye da ake ji wala. Wannan ne maka duro kuwa. Ka bani koyin dan ni ma jiye da ake ji. Da koyin ji zan kamar su ga maka ji ta. Ba ni koyin Allah ji. Kai ta can ka ta dan gura uba. Yawwa ya kaji. Ai. Haka kuke ji a wanda ai ba kuma dan gura uba. Ba kara. Ya kaji. Turo ba. Ko? Kai baba kuke ji da ba. Ai ba kuma dan gura uba. Subhanallah dan Bekano sugari kake sha cewa ne dan bane dan sha dan jiya dan Bekano yaushe ka lalace yaushe ka tabarbarce cewa ne dan bane yaushe ka rikice ka kwararrabe wannan ai iskanci ne ka zo kwararo kana shan sugari banka ya ci kudin birtsade idan kana so na rufe mai asiri kan na faɗa za a samu 500 a gurin ka babu 500 ina kudin amma ban bar ba wallahi idan kana so 500 ce za ta yi saving ɗinka babu 500 ustadi so kai me yake faruwa cewa ai wai dan ya gani na dan ta dan ban dan yi testin wai na bai da masha ya shi da mutunci wannan fa hoton ka ne fa a jangul da na dauki hoton ka baka sani ba kana shi gane a jangul ya ake hoto na ci wai ka sugari ce kuma an nuna fa yanzu dai alfarma an ji kunya ko ka ba da wayar ka ta zama tawa ko buga wannan hoton a fasta alhamdulillah duniya sai ko ya gani Allah bai sani kana busa mun ha Allah ku taimaka min da Allah ku taimaka min goge hoton ba 500 Allah ku taimaka min wannan ita kadai ce na mallaka ku taimaka min ko ka ba da wayar ka ko kuma buga hoton nan kowa ya gani to Allah ya isa ban yabe ba Allah ya isa ban yabe